to yau dai mun gama darasi. Wanda mai tambaya sai ya tambaya Allah ya ba mu iko amsa ba. Malam ina da tambaya. Na'am. Malam a ce ka bar Najeriya Na'am. na shekara ɗaya za a baka miliyan 100. Masha Allah, masha Allah. Za ka iya barinta? Bi ma'ana idan dai na fahimce ka. Bi ma'ana in wato ainihin barin wato ainihin wannan ƙasar tamu in tafi wata ƙasa kenan ta daban. To bi ma'ana kamar wacce ƙasa kenan? Bar irin su America, Paris, Germany. Kamar irin su kai America fa kace? Mana. A can fa za ka ga 'yan mata zondama ba aure kuma suna yawo tsara kai ina amma kai ai ba ma ku kwanto malam zan je ba tare ma da ziyara ba kuwa har abada inda ban nan na ban nan wallahi. Sai kai ma malam kana karban keburan ke. Ai ni ba mutumin banza bane da gani inda zan je in ji daɗin rayuwata ba tare da munafukai ba. Na'am. Akwai mai tambaya? Na'am ina jin ka. Yau malam ina tambaya. Na'am. Menene sunan sarkin aljanu? What? Amma ba fa na da ba na yanzu. Na'am. Ma'ana da wanda ya mutu ba na da wanda aka sani wanda mu muka sani mu malamai. Ba shi ba na yanzu wanda aka naɗa. Bi ma'ana wanda yake aka yanzu. To, a wani ƙaulin dai an ce akwai al-sheikh al-bu'uzat al-barbari. To wannan shine muka gamsu a yanzu shine yake kan sarauta ta yanzu. Malam ni tun da nake da kai malam ban taɓa ganin kayi soyayya balanta na ka yi tunanin aure. Inna ilaihi raji'un ya yara kenan. Ko malam wato ani nan da ka gani farin jini ne da ni kamar masifa. Ba wacce zan tare daga nan har Isra'ila ta ce ba za ta tsaya ba. Farin jini ne da ni na mata. Duk wacce ne magana ɗayan biyu ko ba ta so sai ta so. Malam ka ce kayi soyayya kenan kai ma. Na yi soyayya cikakkiya ma kuwa. Na yi soyayya da ƴan mata kala-kala a garin nan. Ai mugun ɗin soyayya ne ni ma da kuka gani. Shi kenan malam a raba gaddama. Ga wata 'yar budurwa nan ka je ka shekara sa. Masha Allah, masha Allah. Karfa kusa fa. Sai na ji yau san gwada muku farin jini ma. Ai magana ta ƙare insha Allah. Malam. Salamun alaikum. Wato ainihin ina ɗan jin kunyar ki ne. Amma dai wato ainihin kina wucewa ne sai na ji kin tafi da ƙalbina. Bi ma'ana wato ainihin dai ina son ki. Jibiya kada jallabiya kullun jallabiya ɗaya kamar ta gado. Duk ka rarrame abu bushe ka ce kana so na da gemun ka kamar gemun masara. Ka zo ka ce kana so na duk a rarrame da gemun ka kamar an sawa masara ruwa. Ka ce wai ni kake so. Asiri aka yi ba laifi na bane ina da maƙiya. Asiri ne. To je ka nemo wata ba ni ba. Kai me haka da ke 'yan mata? Je ka nemo wata ba ni ba kafin raina ya ɓaci. Ai kuma Allah zai hukunci. Yayi. Dama ne hukunci ne. Salamun alaikum. Masha Allah, Allah ya min da yawa. Malam, kai da kace farin jini ne da kai. Kuma ya muka ga haka ta kasance malam. Ai wato ainihin ita wannan aljanu ne ita da ba dan ni din ma shehin malami bane. Da ashe ku ne yara. Ai sai illa masha Allah ai.